Gaida kai ɗan babba maza tafiyar baka kasa ba. Kansilan yankinmu Isan Bola muna gaida ka gaba ɗaya. Gaida kai ɗan babba maza tafiyar baka kasa ba. Kansilan yankinmu Isan Bola muna gaida ka gaba ɗaya. Gaida kai ɗan babba maza tafiyar baka kasa ba. Jarumi ɗan gaske Isan Bola muna gaida ka gaba ɗaya. Gaida kai ɗan babba maza tafiyar baka kasa ba. Kansilan yankinmu Isan Bola muna gaida ka gaba ɗaya. Ubangiji mahalicci ya tabara jalla ne roƙawa. Ka daɗe mu basira bai tuka zamu yi rawa. Na gaida gwarzo na wa Isan Bola nake dubawa. Kansilan yankinmu duk jama'a suna ta yabawa bai ɗaya. Gaida kai ɗan babba maza tafiyar baka kasawa. Kansilan yankinmu Isan Bola muna gaida ka gaba ɗaya. Rabbana yi salati gun Rasul Mustapha jigona, wanda babu kamar shi ya zamo shi ne tsanina. Aliki da sahabbai za mu sadan sun hannu barna. Rabbi sa da Isan Bola jarumi ɗan gaske mazan kwarai. Gaida kai ɗan babba maza tafiyar baka kasawa. Kansilan yankinmu Isan Bola muna gaida ka gaba ɗaya. Dole in gaida ka maza tafiyar baka kasa ba. Ja mu je ɗan gaske layin tafiyar ba ma kauce ba. Isan Bola gaida ka kyawo na halinka na yo duba. Ba za ni daina faɗi ba yan mi tagwaye ga waƙar ka mazan kwarai. Gaida kai ɗan babba maza tafiyar baka kasawa. Kansilan yankinmu Isan Bola muna gaida ka gaba ɗaya. Me faɗa da cikawa babu kamar kanana ta. Muku duk shaida ne yayi mana babu halin kita. Isan Bola da amana kansila yana yaba kyauta. Ya Rabbana ya ɗaga ka dukan daraja ya ƙaro gunka gaba ɗaya. Gaida kai ɗan babba maza tafiyar baka kasawa. Kansilan yankinmu Isan Bola muna gaida ka gaba ɗaya. Hadari malfar sarari ka zubo ruwa shi kenan. Ka zamo in garmawa ka taɓa ka ko baka na. Isan Bola na maso yara bana yama shi kenan. Ba za ni daina faɗi ba ga salo na waƙar taka gaba ɗaya. Gaida kai ɗan babba maza tafiyar baka kasawa. Kansilan yankinmu Isan Bola muna gaida ka gaba ɗaya. Jarumi shine aka wa yabo ana ƙarawa. Ga mu duk mun wanzu gaban ka tambari mu bugawa. Lokaci ya doso ba za na rufe ba ne buɗawa. Na gaida Isan Bola jama'a suna ƙaunar ka gaba ɗaya. Gaida kai ɗan babba maza tafiyar baka kasawa. Kansilan yankinmu Isan Bola muna gaida ka gaba ɗaya. Ga mazaje maza tambari nake dokawa. Wanda duk baya so kunnuwansa yayi rufewa. Tambarin kansila ne Isan Bola ina gaida ka mazan kwarai. Mazaje maza tambari nake dokawa. Wanda duk baya so kunnuwansa yayi rufewa. Tambarin kansila ne Isan Bola muna gaida ka mazan kwarai. Tambarin kansila Isan Bola muna gaida ka. Mai hannu daga dama kaga kawo dole ne mu yaba ka. Ai uwa da uba ne addu'a ta su ta bi jikinka. Ashe ka zama jarmai wanda baya san kai kaucewa bai ɗaya. Ga mazaje maza tambari nake dokawa. Wanda duk baya so kunnuwansa yayi rufewa. Tambarin kansila ne Isan Bola muna gaida ka mazan kwarai. Gaida kai ɗan babba maza tafiyar baka kasa ba. Kansilan yankinmu Isan Bola muna gaida ka gaba ɗaya. Ga mazaje maza tambari nake dokawa. Wanda duk baya so kunnuwansa yayi rufewa. Tambarin kansila ne Isan Bola muna gaida ka mazan kwarai.